kin kai fa kokowa rayuwata ke ce mai sanya ni nutsuwa kin gwada min na jure na fada aidawa yanzu na daure a so na fa gogewa kin so ni nace alhamdulillah masha Allah. So gamin jini ne a yanzu fa na faga ne na gane so halitta ne cikin zuciya yake zaune san ki ba wayo na bane ba tsari ba